Salamu alaikum. ‘Yan uwa, bidiyon mu na yau mun zo muku da wani babban albishir ne cewa wannan portal na Nigerian Youth Investment Fund, tallafin kuɗin da ake badawa, an fara approving. Da yake sun kasa abun kala-kala ne, sun kasa abun ta hanyoyi daban-daban. Wasu sun yi apply ne, sun shiga sun yi rijista, wasu kuma sun yi rijista tun watannin baya da suka wuce. To ga waɗanda suka yi rijista watannin baya da suka wuce, aka turo musu verification code a cikin number wayar su, suka shiga suka create din password, kuma aka turo musu verification code again a cikin email ɗinsu, suka shiga suka cike tallafin na kuɗin da komi, suka cike bayanan kuɗi da komi. To ina mai sanar da su cewa an fara approving. Idan ma kuka diba a jikin shi wannan hoto da na dora muku, za ku ga nan wani ne aka yi approving din shi, an ba shi tallafin naira 300,000. To ga waɗanda suke da CAC number nan, wannan ta rijista ta ƙasa da suke da ita, to su an ce daga miliyan 5 ne abin da ya kawo har miliyan 1 za su iya samu. Kana kuma waɗanda ba su da CAC, su ne za a ba tallafin naira 300,000 abin da ya kai har zuwa 500,000. To ina mai sanar da ku cewa wanda ya san ya riga ya verification na email nashi, ya shiga cike wannan tallafi, wanda ya cike komi da komi, to ya gaggauta zuwa yana shiga yana login domin diba cewa ko an yi approving din shi ko ba a ba. Kana kuma ga waɗanda ba a turo masu verification code a cikin email ɗinsu ba, ina mai ba su shawara cewa akwai bidiyon da muka saki a baya wanda za su je su ƙara diba su ga yadda za su je su sake turawa a turo musu verification code a cikin email nasu. An raba abin kashi biyu kamar yadda nake ƙara tuna muku cewa da farko za a fara turo ma verification code a cikin number waya ka, a ce ma kayi qualified, za ka je ka shiga kai create din password. To bayan bayan ka create din password ka tura, to kuma za su turo ma verification code a cikin email ɗinka wanda za su tabbatar da email ɗin naka ne. To daga nan ne za ka je ka shiga kai rijista, ka cike komi da komi, ba ka rubuta kuɗin da kake so, da inda kake, da garin da kake, da sana'ar da kake, da sauransu. To waɗanda suka yi waɗannan, suka cike tallafin na kuɗi, suka rubuta kuɗin da suke so, da indijin ɗinsu, da garin da suke, da komi da komi, to su ne yanzu ake ma approving. Waɗanda kuma ba a riga aka yi approving ɗin email ɗinsu ba, sun tura suna jiran a turo masu a jikin email ɗinsu su je su danna su cike tallafin kuɗin, to ina mai shawartar su cewa da su je wajen login, su je su tura wajen resend verification, su sake turawa domin ƙara neman cewa a turo masu wannan verification code ɗin, su je su shiga su cike wannan bayanai na kuɗi. Wannan ranar Litinin aka fara ba da wannan tallafi na kuɗi. Da Allah dan uwa, in wannan ne farko a fara ziyarta wannan channel namu, ka danna mana alamar subscribe, kai mana sharing, kai mana liking, yanda sakon zai je ma kowa. Mun gode, sai an